Kai jagu wai na ba su mole yake. Wallahi su mole na nan zuwa fa. Bai. Kayan ma ya fito. Inda rabbana. No wala. Inda rabbana. No wala. Su mole ya kai ne. Wallahi dan dire. Ba wani labari ne. Na kawo wani sabo ne. Ina so koya mai sana'a. Barka. Su moli? Kana ba ganin wanga zai iya? Zai iya na wani aboki na ne. Sosai ba? To shi kenan za a mai interview ka ba gane. To shi kenan za ka je da shi can kasuwan kwari. Sannan kai kuma ka je kasuwar kara. Sannan kuma ka samu mana cewa ka gane. Kai kuma interview ka kenan idan ka bace ka gane. To wallahi idan baka ci ba ka hawa da wannan jarabawa. Zan ma ci. Saboda kaga wannan na saman kanka dole a canza ma launi. Ba komi zan cire. To shi kenan. To ina gaya ma. No wahala. No wahala. Ya ƙara na sai ku zo. Kuma ba zauna za ku ya gurin nan ba fa. Kuma ku je ku dan zawo muna. Oke, ai ba matsala. Waya, kowa. Toro wahala. Sai ko gafa ya baka aiki fa. Washin kai. Zan iya. Wai ne na ne za mu je. Idan wasa shishoshin a bani in fixa taron kashe kai da markaɗin ganja fito a bani wanda muka faɗi su janta taron kashe kai ne da buloli ga relief an zo da shi buloli gayu an taru ana sitoci zanga muna da tiloli ganjan mu mai ta da iskoki saka tunuka kanka ma har da jikoki wai muna damu What are you doing in my pocket? Allah. Okay. You are in kidnapper ba? Wallahi ni kuma. You are newcomer? Yau na fara. Okay. Yau na fara. You are a newcomer? Wallahi yau na fara. You are starting from here? Din girman Allah. From soldier? Yau wallahi ba san kai ba. Fuka! Here is God. Kule mas snatch go? Start project. Start. Oh, no. Yaran nan Ciao ga dawa ta yi kyau ciao ga. Daga nake so. Ciao ga. Ya abun son dai ba a cewa. Albarka ta fifika, albarka ta fifika. Fifika har san zama. Ka gane abin da ya samu. Kaje su anan. Kai kai ba ka rasa abin da za a kawo mun. Kai fi da didi. Yana da kyau aikin. Wai shi ina su mun da shi wannan hukumar nan. Ko labarin su ba mu jira. Ko labarin su ba mu jira. Kawai ko motsi su ba mu jira. Wani labari kenan. Ai shi su molibe kan dawo. Bai wuce sai ya ci ko jikin. Na san da hakan. Amma ni hukumar nan ka sani, inda ya san da hakan ka gane, ai sai ya rika zuwa ko da su moli in bai dawo ba, sai mu san ko bai ke ciki, sai mu canza mai launi. Shi kenan su moli Allah ya gawo. Kai? Ya kai ne. Ni kowa ba ya shiga hannu. Wallahi security ya kama shi. Wallahi soja. Sai da take kawo min wannan gaja ne da Allah ka ribe na yin shi sai da take kawo min shi zai bata mana harka zai bata mana amma ka ce bino ka kawo shi kaga abun muna harkalla kaga ne saboda abun da nake so da ku ya kamata a ce kowa ya gama ta kansa idan wannan security ya gane inda ba muke zaune fa zai akwai wani problem ka gane saboda kowa ya ware kowa ya sai da da wala kai Allah kai sumoli kana da problem wallahi sai za hakan za ta faru Allah kai dun Allah kai ya kai ka sha Oga ba wannan maganan ge ina jin ka wallahi na da ku sai da na bakin bugu amma ba su bugu na ba ina jin ka da Allah takardar neman aikin nan na ba za a yi damun da abuna sai da ka ballo mana ruwa za ka ce mu baka takardun abin ga aikin ka to wallahi karara a cikin mu hayata wallahi mun ka dinga maka kai
aiki su molle sai ya ce kare kawo min gaja daga abin da ya janyo muna ya ballo mana ruwan da ba za mu iya fita ba don Allah